Hajiya na zo ne akan maganar ummi. Wace ummi? Hajiya ummi dai. Ummi mamanku ni kuma kakata kuma yar uwata. To me aka yi? Ai na izatan mun rufe littafin ku da ummi. Hajiya so nake a ƙara buɗe littafin nan tunda ba a yaga shi ba kuma ba a jefar ba. Dan jikina yana bani cewa akwai shafukan da ba ƙarasa rubutawa. Ban gane ba, me kake nufi? So nake a sake rubuta wani sabon babi mai taken zakaran da Allah ya nufa da cara, ko kuma ƙarshen tika-tiki tik, ko kuma bayan wuya. Duk da yadda ya kamata Hajiya. Sa'a lamari gaskiyar magana fa dole ne mu karya kofar nan. Kun san halin wannan president fa ba kan gado gare shi ba, bai da kan gado. Zai iya yin kisan kai, wallahi zai iya kashe Samayya akan kishi. Tunda ka tabbatar min da masoyinta ne, ai na san dukan masoyi baya kashe masoyi. Don haka ka kyale shi. Haba ya kina magana haka, kawo baki san kaddara ba. Aluran ka dade. To dan gaske, ka ji abin da nake faɗa ma. Kai kabin yaron ne yake mu'amala da ƙananan mutane. Tun da muka je neman aure, na ga da yarinyar nan da ita da danginta kaf ba su dace da Aliyu ba. To Alai Sani yaran zamani? Ai ba ka gaya musu abin da ya dace. No, ba haka ba ne. Dama kai ka fitar daban daga cikinmu. A ce duk abin da Aliyu yake so ba ka ganin dacewarsa da rashin dacewarsa. Ga 'ya'yanmu, ga 'ya'yan danginmu, kamar Aliyu. Yanzu dai Alai Sani mu bar maganan nan kawai, bari je in yi kokarin yadda za a yi. Sanadin labarina. Aliyu. Waye da baka dama? Aliyu dan Allah ka bari. Waye da baka dama? Aliyu kar ka je ka kashe kanka dan girman Allah ka bari kai haƙuri. Dama sai da na gaya miki cewar a kanki babu wanda ba san hukunta ba. Ni kaina zan iya hukunta kaina. Waye da baka dama? Labarina.